Haka ne ta sa za ka ga mutane suna ta tunanin cewa to ta yaya aka yi hakan take kasancewa. To da haka ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tutorial, zan nuna muku yadda tsarin yake da kuma sirrin abin domin kowa ya san hanyar da ake gabatarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da sake jami'a da ku a cikin channel ɗinmu ta Jabiri TV. Kamar yadda muka saba darasi kwana biyun nan mun ɗauko darasi ta yadda mutum zai iya editing na bidiyo a cikin wayarsa ta hanyar amfani da wayarsa kenan ko kuma kwamfuta. Ok, to kamar yadda na faɗa dukkanin abin da kuka ga mun gabatar a cikin waya kenan. Haka za ka iya amfani wajen yin click da kuma right click da sauran abubuwa da suka mata ta hanyar amfani da kwamfuta kenan. Duk hanyar da muka bi muka nuna muku a cikin wannan wato na waya kenan. Hanyar da zaka bi a kwamfuta duka hanya iri ɗaya ne, sakamakon application ɗin iri ɗaya ne, sai dai kamar yadda na faɗa muku tun a farko bambanci ne na update ɗinsa da aka yi shine yasa zai iya yi a kwamfuta kuma zai iya yi a waya kenan, akwai kuma wanda iya waya zai iya yi. Ok, to kai tsaye kamar yadda muka gabatar da darasi a baya mun nuna muku abubuwa daban-daban da tsarika a cikin wato ainihin application na KineMaster. To akwai waɗanda suke tambaya ta yaya ake yin screen record, to waɗansu kuma sun sani wasu kuma ban sani ba. To abin da ya fi sauki shine kafin ka samu wato ainihin damar yin screen record, dole kana da buƙatar ka sauke application mai suna screen record, gashi nan kamar haka. Bari na nuna muku shi ta wannan fuskar domin ku ganin sa ku fuskanci yadda tsarin application ɗin yake. Ok, wannan ita ce fuska ta application ɗin kamar haka. To amma ba wai lallai dole ne sai ka mallake shi irin wannan ba, akwai shi kala-kala. Yanzu misali idan muka je Play Store muka je akwatin nema muka anta sunan wato ainihin screen record, za ku ga sun watsu mana su da yawa. Sai dai ka zaɓi kalar wanda ka ga ya burge ka sannan ka kwamaso shi ta hanyar sauke shi a cikin wayarka ta Android. Ok, to daga ciki kuma akwai abubuwan da muke so mu nuna muku sirrika na musamman wanda mutum inda yana so editing bidiyo ya zamana cewa ya fita yadda ake bukata, to dole sai ya bi ta waɗannan hanyoyi sannan zai samu dama ya yi wato ainihin ya sauke dukkanin ya samu wato damar yin bidiyo mai kyau ta yadda zai ji daɗin zai burge masu kallon wato ainihin bidiyonsa. Ok, kamar yadda na faɗa muku dukkanin su ne kamar haka da kuke gani, duka za ka iya amfani da su wajen yin screen record. Dole za kana da damar ka je ka zaɓo ɗaya daga nan ka sauke shi a cikin wayarka ka yi amfani da shi wajen yin wato ainihin screen record kamar yadda kuke gani muna ɗora muku bidiyoyi a cikin channel ɗinmu da kuma sauran channel duka da suke amfani da shi wajen gabatar da tutorial. Abu na biyu shine wato ainihin phone frame. Idan muka ce phone frame shine wannan foton waya da kuke gani mun sanya, zaka dinga gani a matsayin waya ce a ciki muke kalla ake gabatar da tutorial din, ake nuna ma ka taba nan ka taba nan. To amma kuma a ka'ida ba wayar bace a gaskiyance kenan, kawai ana sanya wato ainihin phone frame din kenan. Yanzu misali idan muka je wato ainihin browser mu muka kafta wato ainihin sashin, a wajen sashin kenan muka rubuta phone frame, za ku ga sun bamu su da yawa. Sai dai mutum ya zaɓi wanda ya san zai yi wa wayarsa, sakamakon ba kowane iri ne yake yi a wayar ba. Dole sai ka zaɓi daban-daban sannan za ka zaɓi wanda zai iya ma a cikin wayarka. Misali idan muka rubuta phone frame a daidai nan wajen kamar haka, gashi nan za ku ga sun watso mana su da yawa. Sai dai ka zaɓi kalar wanda kake so. Wanda ya kalli darasin mu kuma na wato ainihin koyan graphic design, shi ma dole zai amfani da wannan wajen cire background din da yake cikin wannan. Idan kuma downloading kai tsaye akwai wanda babu background din kamar irin waɗannan, to baka buƙatar sai ka je background reza ka cire wannan wato ainihin background din. To anan sai ka zaɓi kalar yanda zai a wayarka. Da zarar ka sauke shi yanzu zamu nuna muku yanda aikin sa yake, kamar yanda waɗansu suke nema su san hanyar da ake bi a haɗa irin waɗannan bidiyoyi din. Ok, to ba wani abu ne mai wahala ba. Da farko zamu je wato ainihin mu buɗe wato ainihin application din mu na wato KineMaster kamar haka. Ok, to kamar haka muna buɗe wato ainihin KineMaster ɗinmu. Abin da zamu yi shine ba dole misali kamar yadda na faɗa muku guda biyu na bada su a cikin channel ɗinmu ta Telegram. Kana da dama da zaka je ka sauke su, ka sauke wanda zai iya a wayarka domin kai amfani da shi. Ba dole sai irin wannan ba, sakamakon irin su ɗaya ne, to amma kuma dai bambancin a ciki ne. To kawai sai mu zo mu taɓa wajen aka sa create new. Idan muka taɓa create new zai bamu dama mu zaɓi wato ainihin site na bidiyon da muke so mu yi. Kamar yadda ya gabata a bidiyon mu na baya mun yi muku bayani ɗaya dukkanin su waɗannan bidiyon da suke nufi. Wannan na YouTube, wannan na wato ainihin Facebook, wannan na Instagram, wannan zai iya a YouTube, shi ma wannan zai iya a YouTube, wannan ma Instagram, sannan kuma wannan zai iya a wato ainihin
YouTube shi ma na kwance kenan. Sannan wannan zai iya a TikTok, dukkanin su zaka iya amfani da shi. To amma dukkanin wanda ya san yana da channel da yake gabatar da tutorial ko kuma wani abu makamancin haka, dole sai dai ya amfani da wannan wato ainihin mai system menene da gashi nan line din nan kamar haka. To anan sai mu taba wajen da aka sanya wato ainihin next domin mu anta ya zuwa cikin gabatar da wannan ainihin tutorial din. Daga nan kamar yadda na faɗa muku, yana da kyau kuma fa mu fara zuwa mu kirkiri wato background ta yadda zamu nuna muku yadda tsarin yake. Yanzu misali zamu koma wanda yake da application din Pixel Lab, mun gabatar da darasi a kansa shi ma. Idan ka je sashen playlist za ka ga wajen da aka sa ina ga koyan graphic design, to za ka zaɓi wato ainihin playlist. A cikin mun gabatar da tutorial shi ma mun sa muku link ɗin da za ka sauke Pixel Lab. Don haka yanzu za mu zai mu rubuta mu kirkiri wato ainihin background kenan ta yadda za mu samu damar yin amfani da shi yadda muke bukata a YouTube ɗin kenan, kamar wato ainihin kayan master kenan. To anan sai mu zaɓi 16.9 kamar haka, sai mu goge wannan rubutun. Daga nan sai mu zo mu canza kala. Dukkanin wanda ya kalli bidiyon mu na koyon graphic design, duka waɗannan ba sai an bashi labari ba, ya san ta yadda ake yin su. To anan sai mu zaɓa kamar haka da kuke gani. Bayan mun sanya kalar da muke so, sai mu ɗauko hoton da muke so ya kasance mana a saman mu kenan kamar haka. Sai ka zaɓi hoton da kake so ya zama na cewa a saman background ɗin. Misali zan zo in ɗauko hoton mu kamar haka da kuke gani. Daga nan gashi nan, wake ba nan ba. Oke, ga hoton da nake so mu sanya a daidai nan wajen, sai mu zo mu ɗora shi kamar haka. Duka nan ba sai an nuna ma ba, inda ka kalli bidiyon mu na wato koyon graphic design, zaka iya zuwa sashen playlist ka duba, za ka ga akwai playlist da aka sanya ta koyon graphic design. Idan ka shiga dukkanin su mun gabatar da bidiyo a kansa. Ok, to yanzu dai shaf za mu dan kirkira, ba wai dole sai na tsaya na yi design mai kyau ba, kawai dai zan nuna ma ta yadda zaka kirkiri background din ne wanda zaka dinga amfani da shi, wanda daga baya kai kuma zaka iya tsayawa ka kirkiri mai kyau yanda kake bukata. Da haka ni zan bar shi a haka ma, ba wai sai na sa suna ba. Dan haka bara ne saving din sa, sai mu koma mu ci gaba da tutorial din mu kamar yadda muka ɗauko tun a farko. Ina fata dai zaka kalli bidiyon har ƙarshe, domin ta haka ne zaka samu damar kwamushe bidiyon kuma ka fuskanci abin da ake so a ɗora a gabatar da shi kenan kai tsaye. To yanzu sai mu zo wajen da aka sanya layer. Ok, wajen bara mu koma baya domin koya fuskanta. Ga wajen da aka sa media, dole a farko sai dai kai amfani da media. Za ka ga layer ba za ta taɓu ba, sannan record da audio duka ba su taɓu ba, sai ka fara amfani da wato ainihin media. Ok, to daga nan gashi nan zai zo ga hoton mu da muka dan hada, sai mu taba shi kamar haka. Bayan mun taba shi sai mu ja shi kamar haka. Bidiyon da za mu yi tutorial a kansa sakan 20 ne, sai mu jawo. Idan ka duba nan za ka ga adadin sakannin nan, ga kuma adadin me ake cewa akwai sakan, akwai kuma wanda bai kai sakan ba. Kika ne ko menene dai, ban ma san me ake nufi da abin din sa ba. To sai mu jawo shi, misali bara mu bar shi kamar haka. To daga nan sai mu zo mu taba wato ainihin layer. Bayan mun taba layer, anan zai bamu dama sai mu taba wato ainihin media a daidai nan wajen. To anan sai mu kawo musu bidiyon da za mu yi amfani da shi kamar haka da kuke gani. Ok, gashi nan kamar haka. To sai dai kuma ya ce mun ba zai zo ba fa. Mara mu amfani da wannan din kamar haka. Ok, to ina dan zuwa zan dan yi gyara kamar haka. To anan sai ka taba bidiyon da kake bukata, gashi kamar haka na taba kamar haka da kuke gani. Gashi bidiyon mu ya hawo kai. Kamar yadda na faɗa muku, idan kana so ka sanya hoton wayar kuma ya zama na cewa kana gani ana kalla kuma amma kamar waya ce a daidai wajen, to abinda za ka yi shine sai mu zo mu dan kama nan wajen, mu dan ƙara girman bidiyon daidai inda muke bukata. To abinda za mu yi shine, idan ka je ka sanya wato phone frame din nan ka ciro shi kenan, sai ka zo wato ainihin wajen da yake, sai ka ɗauko shi kamar haka da kuke gani. To anan ni ga nawa nan haka, sai in saita shi zuwa daidai girman wayar. Ok, to zan bar shi kamar haka. Daga nan sai in zo in kama wannan abun, in ja shi zuwa daidai tsayin bidiyon kamar haka da kuke gani. Kun gani ba tsayin bidiyon nan? To yanzu gashi background din mu ya wuce yanda ake bukata. Yanzu haka abin da zan yi na rage masa tsayi ya dawo daidai tsayin bidiyon, sai in taba kansa. Bayan na taba kansa, zai bani wannan alama ta almakashi din kamar haka. Sai in zo, idan na taba nan wajen, to nan ne zai yanke. Idan kuma na taba na sama, to nan ne zai yanke. To kaga wannan zamu taba mu cire kenan, sai mu taba wannan. Kun gani?
sannan sai mu zo shi ma sai mu rage shi kamar haka, sai mu good. To daga nan sai mu koma farkon bidiyon, daga nan sai mu fara editing din mu kamar yadda muke bukata. Ok, sannan kuma akwai wani abu da za ku ji mutane, idan misali za ka ga an yi magana a cikin bidiyo kuma ta yi daidai da wata alama da ta bayyana. Misali idan za ka ji an ce da na subscribe din nan, to sai ka kuma alama ta subscribe a daidai lokacin ta bayyana. To wannan saitawa ake, shi ma zan nuna muku yadda ake saitawa. Sannan misali idan baka da wato bidiyo na subscribe din, kana zuwa YouTube idan ka sanya a sikirir ka rubuta subscribe din nan, to za su baka su da yawa a matsayin wato a wannan a matsayin girin sikirin kenan. Ok, yanzu haka bana so bidiyon ya tsaye, zan dan takaita shi a daidai nan haka. A bidiyon mu na gaba zan nuna mana da ake sa alama ta subscribe, kaji an ce da na alama ta subscribe ka kuma ta bayyana a daidai lokacin ta zo daidai da magana kenan. To zan nuna muku yadda ake saitawa da kuma yadda zaka je YouTube ɗin ka sauke ma adadin ita kanta wato wannan dan karamin bidiyon na wato ainihin subscribe din. Zan nuna ma yadda zaka sauke shi da kuma yadda zaka cire wato ainihin wannan girin sikirin din ya zama na cewa ya zauna da daidai bidiyon ka. Dan haka za mu ci gaba a bidiyon mu na gaba insha Allah don mu nuna muku yadda tsarin yake. Dan haka mu kasance da ku a cikin bidiyon namu na gaba domin sake gabatar da wato ainihin wannan tutorial da muka dauko har zuwa kowa ya fuskanci yadda ake yi. Dan haka idan wannan shine farkon zuwanka cikin channel din, ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa, sannan ka yi share na bidiyon, ka yi like na bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. To kawai kai tsaye mana godiya, mu kasance da ku a bidiyo na gaba.